Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a assalamu alaikum. Yau maudu'in namu shine zamu yi magana akan tarbiyya a ƙasar Hausa. Shin da shekaru da suka wuce baya, shekara 20 da suka wuce baya zuwa 30, da yanzu wane lokaci ne muka fi tarbiyya, muka fi sanin ya kamata? Ɗaya kenan. Sannan na biyu, shin tarbiyya nauyi ne wanda ya ta'allaka kaɗai akan iyaye ko kuma al'umma gaba ɗaya? To, bari mu kalli tarbiyya a ƙasar Hausa a da. Idan za ku iya tunawa, a da lokacin muna yara, Bahaushe mutum ne wanda aka san shi da tarbiyya, da mutuntaka, da kara, da ƙimar kai. A ƙasar Hausa an yi lokacin da idan yaro ya yi laifi, maƙwabci zai iya hukunta ɗa, zai iya hukunta yaro ko da ba ɗansa ba ne, zai ladabtar da shi. Maƙwabci zai iya ba da umarni a yi abu ko kar a yi. Maƙwabci in ya tashi yi wa ɗansa kaciya, yakan iya ɗaukar ‘ya'yan maƙwabta na kusa da shi a musu kaciya tare, ya sai musu kayan yin kaciyan da komai da komai wanda ake wa yaro in an masa kaciya. A ƙasar Hausa a da, idan mutum mai kuɗi ne, a gidansa baya cin abinci shi kaɗai, zai sa a yi abinci da yawa na kamar mutum 10 ko ƙasa da haka, ya zo ƙofar gidansa a shimfiɗa tabarma a kawo abincin kowa ya ci. Yakan kalli maƙwabtansa masu ƙananan ƙarfi ya musu kwanuka a gidansa, a kawo kwano kamar 3 ko 4 ko 5 a ce wannan kwanon gidan wane ne, wannan na gidan wane ne, in an yi abinci a ɗauka a kai masa, safe rana dare. Wannan shi ne mai kuɗin Bahaushe a da. A ƙasar Hausa a da, mata suna da kunya, suna da kamun kai, suna kiyaye duk wani abu da zai zubar musu da mutunci. To, bari mu dawo yanzu. A yanzu a ƙasar Hausa, mai kuɗin Bahaushe baya mu'amala da talakawa, sai dai idan abu ne wanda ya kama na biki ake yi a gidansa, ko kuma 'yar fadarsa, ko kuma masu yi masa maula. Mai kuɗin Bahaushe a yanzu baya iya fito da abinci ya ciyar da maƙwabtansa, sai dai ya shige cikin gidansa ya rufe, ya sa ƙaton kare ko ya sa mai gadi ya rufe gidan. A ƙasar Hausa za ka ga 'ya'yan Hausawa mata a yanzu in ka gansu ba ka iya bambance su da 'ya'yan arna ta ɓangaren shiga, ko mu'amala, ko magana, ko furuci wanda ba ladabi da biyayya ko tarbiyya. A ƙasar Hausa a yanzu matasa sun zama kamar iyaye tsoronsu suke ji. Iyaye ba sa iya gaya musu gaskiya, ba sa iya hana su, ba sa iya sa su. A ƙasar Hausa ya zamto cewa a wannan lokacin uba yaro zai iya, ɗansa zai iya aikata abu na laifi ko ba daidai ba, ko ta'addanci, ko ƙwace, ko sata, ko wani abu wanda ya shafi haka, ko shaye-shaye, amma ba zai ji kunya al'umma ba, zai ba wa ɗan kariya, ya ɗaure mai gindi, ya karɓo shi, kuma yaron ya zo ya ɗora daga inda ya tsaya. A ƙasar Hausa mun tsinci kanmu a cikin yanayi na cewar a yanzu ba a ganin mutuncin malamai kwata-kwata, wanda a zamanin da in aka ce wannan malami ne, kowa na unguwa yana mutunta shi, yana jin maganarsa. Amma yanzu a wannan zamanin, malami duk girmansa, duk mutuncinsa, duk ƙimarsa, za a iya zaginsa, za a iya gaya masa magana, kuma abin da zai baka mamaki ma, wai jahili shi ya zagi malami. In ka ga wannan abun sai a ƙasar Hausa. To, ina muka dosa? Shin wannan ɗabi'a da muka ɗauka sabuwa, wadda asali ba ta Bahaushe ba ce, muka ɗora ta a kan yanzu, ina za ta kai mu? To, masu kallon mu muna son mu ji amsar ku a comment section. Shin ita tarbiyyar nan ta kowa da kowa ce, tun daga kan iyaye, al'umma, hukumomi, ko kuma a'a iya kan uba ta tsaya kaɗai? Shin wannan tafiyar da muke yi za ta haifar mana ɗa mai ido, ko ko a'a ya kamata a kwance rigiza a sake ɗauri? Sai mun ji ku a comment section. Allah ya taimaka, sai mun haɗu a lokaci na gaba. Na gode.